Kai. Ba sulu, baba. Ya ne? Ya garin? Ni ya nake ganin ka ne da ai ina gona ina aiki. Kana aiki? Ina aiki a gona. Ni aikin ma ki samu. Ga zabe ya zo. Zabe fa ya zo. Zabe ya riga ya zo. Amma ni ka san matsala ta? Ya. Ne ba ni da alƙibla. Ne. Wanda zaka zaɓa? Wanda zan zaɓa. Ka sha kurumin ka. In je nan in duba wannan na rasa waye garanti. Bari in gaya ma. Ke da garanti. Kana da garanti. Kaga gonan da kake gani masaran nan? Wannan babban ne. Wanda zan gaya maka yanzu shi ya ban gonar. Shi ya ban takin. Taki? Shi ya ban gonar, shi ya ban takin. Kai hatta wannan gidan da ka gani. Wannan gida dai mai kyau haka. Shi ya ban shi. Ka ci waye? Waye ne wai wannan? Riƙe. Wannan ai irin hoton madugu na gani a gaba kamar wani. Shi irin wannan ne dai, ai kawai da manta. Waike. Ai nake gaya ma, shi isa ka ga hotonsa. Ni rigar ma gaba ɗaya da shi aka yi min. Kai. A? Wai to jama'a san shi a gari? Ba duk duniya. To ya za ka kwatanta min san an san shi wannan shine ko zai kwanta min ko zai kwanta min. Kwankwaso. Shine Dr. Rabi'u Musa. Bari ma kaga katin nan na zaɓe ne. Na zaɓe ne? Katin zaɓe na kenan. Daga nan ba inda zan dire sai wurin zaɓe. Ni ya za in samu tunda na samu wannan. Ai wannan katin zaɓen zuwa ake a yi shi domin ka yaƙi wanda kake ganin za ka yaƙa da shi. Na neman yanci ne? Na neman yanci ne. Na neman yanci ne? Ka nemi yancinka. To mu yanzu kwankwaso shi ne yancinmu. Kwankwaso? Bari ma ka ji waƙa nake gaya maka. Ai ni yanzu daga nan har kaza. Ka sa min waƙan ma. Ai ni ina ganin al'amuran ma da aka yi ma ni ma kamar na biyo baya ne. Ai shi ne magana. Ai ni ma ina ganin gona ta kwanan nan da ni ma za ta ƙara haɓaka. Kaga wannan abun? Ai ni ina da ra'ayi. Kwankwasi ya ziriyan. Kwankwasi ya dummun bi. Baba Kwankwasa Najeriya tana sauraron ka. Baba Kwankwasa Najeriya muna sauraron ka. Madare ba a faɗa da aljan. Na ce muku ba a faɗa da. Kwankwaso! Sai kwankwaso. Kwankwaso! Kwankwasiya. Allah ya baka Najeriya. Allah ya baka Najeriya. Ai malam duniya za ta yi daɗi. Kuni babu. Abba. Wahala babu. Wahala ta ƙare. An sha Allah. A ni ma mu je ka nuna inda ake wannan katin zaben ne ma neman aikin zaben. Zo mu tafi. Shi kadai ma ya ishe ni zaba. Ba ruwa na da na ƙasa. Shugabancin ƙasa. A to. Sai kwankwaso. Kun sama ta yi kyau ba ƙasa lafiya lau ba. To ka gani? Eh. To. A ni na